ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa. Duk da ka hutu rarara an ce da sanin gwamnatin Najeriya talaka ya shiga hannun kakanika yi. Me za ka ce akan wannan maganar? Wannan haka yake ba ƙarya ba har ma bai sai karanta wannan ba. Ok, to ya alƙawarin da Buhari ya ɗauka na kawo ƙarshen 'yan ta'addar da suka addabi Najeriya. Wannan din ce dai ban santa ba gaskiya. Me yasa kake ƙoƙarin kare Buhari akan wannan maganar? Mu yan APC ne masu kishin APC. To amma ka sani cewa duk waɗannan alƙawarrukan da jam'iyyar APC ta ɗauka idan bata cika ba fa Allah yana kallon ku. Mun san wannan. To me yasa ba za ku cika ba? Mu muna so mu mutanen arewa da takun mai dore. Menene dangantakar da take tsakanin Buhari da Tinubu? Shi abokin siyasar Buhari ne kuma ya taimaki Buhari. Ban gane ba. Tinubu ya taimaki Buhari ya zama dan takara. Ok, to amma yanzu jam'iyyar APC Tinubu ta ɗaga a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, kuma kun san ba shi ya dace da ya mulki Najeriya ba a halin yanzu. Me yasa ku ba shi? Wannan yana da right. Amma Buhari cewa ya babu wanda ya fi dacewa da ya mulki Najeriya sama da Bola Tinubu. Wannan in ya maimaita ma ni ma zan maimaita. Ok, yanzu wani sako za ka yi ba wa talakawan Najeriya? Shugaban kasa na kai yanzu Buhari yana neman taimako. Ban gane ba. Ka san yawanci mu Hausawa ne. Na sani. Idan an taimake shi ba faɗuwa. Idan kuma muka ce ba za mu yi ba fa. Daidai. To ni dai ba zan yi ba.